So last time na yi bayanin Kali turns out an yi latest update wanda menu din shi ya canza ba iri ɗaya bane ba da wancan wanda ne idan shi ne wannan Kali 2025 ne .2 sai kuma wancan Kali 2025.1 C. So anyway quick recap duk abu ɗaya ne bambancin kawai nan ɗin ne suna ne canza su shi kenan. So favorite da app ɗin da mutum ya fi amfani da su shine favorite ko mutum wanda ya zaɓa fito shi ne wanda ake tagin yawanci a nan sama ake makale ta a sama kamar task manager kenan. A recently shi ne abin da kai amfani da shi a cikin kwanakin nan kenan. So all applications shi ne gaba ɗayan applications ɗin da suke kan Kali. Visual applications shi ne graphic, video, audio, abubuwa da su ba na hackers bane ba shi ne na wajen. Graphic akwai abubuwan hoto, internet akwai browsers, multimedia akwai media players, office akwai kamar Adobe Reader nasu amma na Active na shi, to kuma akwai kuma Microsoft Office version in mutum yana shi sunan shi LibreOffice, to sai mutum da yi installing din shi. Nan order kuma mutum yana so media da logo kuma Kali wanda ka ba ya kamata ya magana kan shi. So settings komai duk yana da daga settings da sai ana wajen mutum da zai bincika. Ga system duk yana da daga gyaran system, wannan gyaran partition ne hard disk waye da waye, wannan hardware yake duba ya gani, wannan Lideon waye, wannan PowerShell, wannan printer setting ne suppose mutum da amfani da printer settings whatever the case may be. Ga file manager, ga task manager, sensor viewer, ga terminal, root emulator, so wannan root trigger da zai ba mutum. Haka ta dai. So ga shutdown ko kuma power, ga logout, ga restart, ga shutdown, ga suspend shine kamar hibernate kenan. Switch da kuma wani da ne zai amfani da Kali ta fara shi da biyu ne kai da dan uwa ko kai da abokin ka kuke sharing na computer. Cancel kuma cancel. So wannan time ne, wannan battery level, so wannan notification, wannan sound, so sound na speaker da kuma sound na mic in kana so ka iya kashe mic ɗinka gaba ɗaya. So duk wanda ma ya manage ya hakan in ka Kali ɗinka ka kashe mic ɗinka da zai gani ba zai amfani da mic ɗinka ba zai san me kake yi. So wannan speaker sai mutum ya so ya bole mutum ya gana zai iya kashe mic ma gaba ɗaya ya bar wannan misali. Wannan kuma shi ne network adapter, so in mutum yana da wireless network a nan zai gani, in kuma internet ne zai ga wired connection 1 kenan ya danganta. So mala akwai wireless zai ga wireless a wajen. So still da nan shi ne task manager. Wannan 1 ɗin ta nufin window 1 kowane window zaman kansa yake yi ko kuma kowane desktop manager zaman kansa yake yi. Duk wanda ka danna in ka buɗe ba nan wajen, to in ka tafi na gaba wani abin da za ka buɗe daban babu shi a kan wajen. Windows sun yi wannan development ɗin kwanan nan ba sai lamu sun daɗe da shi. So ga terminal emulator kala biyu ne a wajen, uku ne ka basically da normal terminal wanda babu root da kuma terminal wanda kawai da root regulars za ka shiga a matsayin administrator za ka aiki da shi. Not available ga wanda yake koyan Kali, saboda za ka break ɗin Kali ɗin ma ka sani ne, sai ka ga update ka ga iya update ka kasa gane ne ita. Wannan PowerShell ne dai irin na Windows ko wasan PowerShell. So ga wannan Firefox browser, wannan kuma shine kamar Notepad nasu amma shi ne simple text editor. Da file manager, so file manager da can da take. So wannan minimize all window kamar show desktop ne wannan. So da abin da kake in ka danna shi zai minimize din komai. Wannan kuma shortcut. So na gane wannan bayanin. So a recognizance zai wani app da zai ta ka haɗa information gathering ko kuma haɗa information, biblical information gathering shine recognizance. So dai app da zai taimaka ma wajen na wajen za su sa shi a wajen. Wannan akan Bluetooth yake, wannan akan host ne in kana neman wani information akan specific website dai. So shine host information, network information. Suppose ka samu access da network ko kuma kana amfani da network free public wifi, school wifi, waye to za ka amfani da shi wannan ka yi abubuwa. Network information DNS, to in kana neman DNS information akan network da sunan da wannan vulnerability scanning ne. So duk da sun da suna da gaskiya. So research development, so basically wannan abubuwan su ne a cikin
engineering a wancan wajen. So in mutum yana da software misali da yake so da ta crack version, so suka sai ka biya kuɗi kake so kamar da ta crack version da yana abubuwan za ka amfani. So ga sunan dai wannan first slide kuma abin da yake yi. Oh yeah, ana amfani da shi ne wajen nemo vulnerability, exploit na vulnerability. So yeah, inda akwai kenan. Wannan initial access, so ga sunan dai duk wani abu da danganci accessing din abu da farko basically exploitation yake a wancan kali din da abin da ya amfani da shi ta gain access to network device. So yanzu su aka sa na wajen har da first toolkit wato social engineering toolkit kenan. Ga execution, so basically abin da za ka executing din shell ko wani baka za mu wajen overtime za mu fahimci ne haka. So da wannan za ka yi gain access to computer mutum ko network ɗin ko device ko ma menene. Persistence abin da zai baka dama bayan ka hakin network mai zamana ka ginin din ka maintain din access. So privilege escalator kuma duk wannan abu ne ya taimaka mutum wajen cewa ka shiga a matsayin just user ko a matsayin normal user baka da power sosai ka koma root user za ka iya gyare-gyare ko canje-canje da kake so a system. So kada mutum ya yi malicious ba da yayi na ba. I always say that. Kan mutum ya je abin da bai kamata ba ruwa na ba san ka ba dama mu taɓa haɗuwa ba. Alright, so defense evasion, so suppose network din yana da probably IDS, IPS, intrusion detection system. Basically abin da yake so in ce intrusion detection system, intrusion prevention system, so firewall, antivirus, so wannan zai taimaka mutum wani sa'in wajen kauce wani abubuwa amma sai mutum ya apply din su. So credential access su kuma za su baka dama ka samu username password shine amfanin su. Wani abu zai taimaka ma wajen samun username password shine. So da abin cracking da abin cracking din password da abin waye da duk dai suna nan wajen. Kamar current generating in dictionary yake na password, kamar hashtag hacking din ko kuma decrypting din hash take yi. Hydra online password haka ce, John kuma offline ce, Medusa ma online tablet, ta network probably, Encrad something network ce, network authentication tool, so ga sanin da upper ga wordless wannan kuma quality ne na wordless inda suke, duk inda wordless suke na kali wannan fili nuna ma inda suke ko ce mutum ya je nemo su. So discovery basically nemo information akan abu. Kana so ka san is wani abun vulnerable ne, menene vulnerable to vulnerability, loophole, weakness a network da abu ɗaya suke nufi. Duk inda aka manta misconfiguration shine vulnerability, shine weakness, shine loophole. Duk inda aka manta aka ɗan yin mistake a configuring ɗin network ko kuma a developing ɗin script ko kuma a developing ɗin website kamar ce baka sa ba a column ne baka sa ba, so iya wani ɗan mistake da mutum ya so ya janyo mai aiki. No joke. Alright, so alright. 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 Okay. So credential discovery. So lateral movement dai basically in ka samu ka shiga network, so za ka yi daga wannan computer ɗin zuwa wannan, daga wannan device ɗin zuwa wannan, basically end-to-end devices kenan, tablet, desktop PC, laptop PC, phones connected to the same network, da mutum zai iya wannan ɗallan da su, shine lateral movement. Collection kuma basically kamar wannan MIT PUBG ne, wide so SSL split zai splitting SSL wannan SSL dump ne zai dumping din SSL da mutum ya yi grabbing information a kai. MIT mind the middle proxy, so suppose mutum zai attack na mind the middle yana buƙatar proxy, so wannan zai taimaka da ita ka. Alright, command and control. So daga lokacin da mutum ya samu access to ga abubuwan da zai amfani da wajen command da control, so wannan application layer ne da abin da zai yi. So in nan application layer da wanda ba application layer ba wato OSI model kenan. So application layer shine kamar a farko OSI model. So wannan kenan.
wannan na application layer sauransu maybe network layer wani abubuwa dai daga nan ga protocol su ma ga su nan, so duk dai ga su nan za mu loading probably insha Allah. Da filtration netcard shi zai ba dama mutum connected to host kuma ya zama yana connected basically ba tare da ka sa wani exploit ba, so basically abin da netcard take kenan. Za ka connecting host ka kuma creating in connection da kai da host din ba tare da ka yi sa wani backdoor ba, but it's very limited but it's very powerful kuma. So impact ga abin da ke ciki yana sabbin ƙari ne suka yi su scatter, so ga faransa kuma tafar wani hakin network ko kai hakin network, so yan forensic security su ne ko kuma digital security su ne su nemo waye hakin din yilin wannan source din me yayi da me yayi da wani da ya amfani a attack da dai sauran haka. Yan forensic kamar dai irin mutane na police ake sai musu ne inspector, in an zo an yi crime za su zo sun ga duba ƙananan clue da za su ba su dama su gano me ya faru a wajen, wata ɓarna aka yi, me aka yi nufin ba a kula a wajen ba, irin ƙananan wannan abubuwan dai da za su kuma fito da manyan abubuwan. So reporting kuma shi ne service and other tools, inda ga reporting tools su kuma duk abin da ka yi ka gina ɗan access ga penetration testing, su za ka amfani da wani abubuwa ne ka creating ɗin report ka tura administrators ɗinka. So wannan desktop recording ne, in mutum yana so recording na abin da yi video recording ga kuma sauran abubuwa ga Maltego ga Faraday dai. Well, we probably come to those. System services, so wannan abu da ya da suka danganci system services, so shi ke nan abin. So Kali and uplink, so wannan exploit that wannan official link ne da Kali suka bayar don taimakawa mutane dai na Kali yi lafiya. Kana son ka nemo exploit yanda database na exploit da su exploit dai duk wani abu da aka samu aka haka din su ake amfani wajen hacking, so ga list din nan duk wani vulnerability kenan ga sunan da kuma yadda ake exploiting din su. Ga Kali bug, ga Kali dogs, ga Kali forum kamar group ne na yan Kali users, sai ka je ka register in kana so ka koyi abubuwa, kana da complaint, kana da abinda baka fahimta ba kana so su taimaka ma za ka iya zuwa Kali forum ko kuma mutum ya shiga Kali group na Facebook. Did they kusan ɗaya ne, I'm not sure Kali group na Facebook ko official Kali group ne, but it's very powerful. Ga Kali Linux, ga Kali tools, so ga Net Hunter, ga offset training, mutum ya so zai training da Kali iya kace an biya su wani abu su ba shi certificate a za a sa karatu, ga Vulnerable Hub da dai sunan overtime da sai mutum ya biya duba. So basically ina jin haka kenan mun gama wannan karatu, dama ai recap ne na wancan, so